fa babbar magana. Ƙasar Nijar ta firgita ƙasar Amerika bayan korar Amerika daga ƙasar Nijar. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma din Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Shugaban ƙasar Nijar mai girma Abdurrahman Chani, gudunmuwar da China da Rasha ta bashi domin yaƙi, ya yi amfani da wannan dama ya ji ya yaƙi ƙasar Amerika, wanda har hakan ne ya sa ƙasar Amerika da ƙasar Nijar za a fafata yaƙi domin ƙasar Nijar ta je ƙasar Amerika ta ci galaba a kansu, domin kuwa makaman yaƙin da ke hannun sojojin ƙasar Nijar sun fi na sojojin ƙasar Amerika, wanda Rasha ce ta bawa ƙasar Nijar gudunmawa domin yaƙar kowace ƙasa inda har ta kawo musu tseko a kamun mulkinsu. Shugaban ƙasar Amerika ya rasa ta inda zai bullowa wannan al'amarin, amma kuma ya ce to fa ba zai taɓa ƙyale irin wannan cin mutunci da aka yi wa ƙasar Amerika ba, domin kuwa dole shi ma sai ya yi fito na fito domin ya karɓo wa ƙasar Amerika 'yancinta na ganin irin cin wannan mutunci da aka yi wa ƙasar Amerika.